Eagle 24 غاركوار الأمة. Masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci. A cikin shirin namu na jawabi daga malamai, yau ma mun dauko muku Malam Yusha'u Hotoro inda zai tattauna akan amana. Malam bismillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fa huwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliya murshida. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بايا هكا يوما ماسو كلمو دما سورالم ونم ماتو موضوع إننا مقوم توبي ونيكي مغانا أكان أمانا زامغا مغانا أكان أمانا ألا يجي أمانا واتو أتشكين أوي بودابيو أتشكين سورة الأحزاب آية سبع إند بيوزو آية سبع إند Allah madaukakin sarki yana gaya mana cikin wadannan ayoyi inna aradnal amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamala al insan innahu kana zaluman jahula wannan ayata 72 kenan ta 73 idan aka kasa daukar amana Allah yake cewa ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما وغا ايسي تجيبني من الاتشيور اذا مكا اياقو قلم وجن امانا ابن ديجا غالا كاسا وامكا باغنغن شيباني ساي تجيبني من وكان الله غفورا رحيما الله مدوكين سركي مي يوان غفارا ني كو مي يوجي كاي يوما اذا مكا دوبا ايتا واتو wannan amana سلفنا الصالح malamai wato wanda suke fassar Qur'ani sun dauki amana din nan hawa hawa akwai malaman da suka dauki amana shine kiyaye sallah ومن يدك كيا يسلا دوت أمانة ستاشكا إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر أقول لك كيا يسلا كوم سيشكا أقول ما لم يدسك دوك شور أمانة شيني ما شتكيا يفرجتا أقول باك ألمين الأمر أريباني سبو لك كيا ينسبا كيا يا يسيس زو تك نسي أغلب malaka cikin malamai akwai Imam Qatada sai ce ai wanda ake nufi da amana shine addinin gaba daya kako idan ka dauki wannan fassara ta cewa amana shine addini gaba daya to mu dauki akan amana akan shugabanni wadanda suke na ƙasa ko na jihohi ko na local government idan ka ce kai shugaba ne a wannan guri to wajibi ne wannan al'umma da take karɓayin su gaba daya ka kiyaye musu addinin su ka kiyaye musu mutuncin su ka kiyaye musu dukiyar su ka kiyaye musu jinin su idan al'umma ta samu wannan a shikenan komai ya kammala to kaga wannan shugaba kenan a waɗannan matsayi amma al'umma tana kula da yadda ce shugaba waɗannan kawai ake kallo a sunan ololuwa ne amma shugabanci ne ya tafi tun daga gida shugabanci tun daga gida shine matar gida ta kula da yaran gidanta ƴaƴanta idan yaransu suka kula da suka lalace yaran al'umma ne za su lalace haka mai gida shi kuma sai kula da tarbiyyar wato ƴaƴansa waɗannan ƴaƴa nasa wanda zai kula da tarbiyyarsu ba za su cutu ba wajen lafiyarsu wajen abincinsu wajen makarantarsu
wannan haƙƙi ne na mai gida ya je ya nemo wannan kaya ya kawo. Dan yasa kuma ina da mace ko gida ɗan kasuwa ce da wani aka ga kai maka kuma ni ba haƙƙin ta bane. Kaga wannan taimako ne na juna ai samu haka. Ai samu haka. Ba laifi bane mace ta kasuwanci na halal ta ke amfani da shi ta taimaka wa ƴan uwanta ta taimaka wa wato mutanen ta. Wannan ba abu laifi a ciki wato yana ma da kyau. Wannan dangane da amana kenan tsakanin shugabanni na sama tsakanin shugabanni na gidaje to wannan yawanci tarbiyyar tana lalacewa daga gidaje ne daga gidaje za ga wato uwa ko uba suna tarbiyyar ɗayan su da zani ba a yi da zani idan kana da yaro dan karami idan ka zage shi to zai je zage wani wanda zai je zage da nan ba da shi ci ba da ba laifi bane kuma haka yaji wasu tana yi haka yaji uban sa yana yi saboda haka zai je wannan zage saboda haka ba dai ne bane tarbiyya da zage a tarbiyya da wata hikima wani lokaci ma zaka yi wa yaran ka tarbiyya da girma ma su da wani abu in ka zama mutum mai kirki zan gaya maka kaza in ka zama mutum mai kirki zan baka da abin da kake so to mu dauki tarbiyya yanda tarbiyya din nan yanda dan adam zai dauki ilimi gaba daya wanda babu wata rayuwa wanda take girma da dan adam kamar ilimi babu shi domin yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat Allah yana daukaka wasu wanda suka yi imani daga cikin amma masu ilimi Allah yana ba su daraja wadda ta kowa saboda ilimi kaga ilimi da ilimi ne gida yake rayu to mu dauki wannan tarbiyyar ta ilimi akwai malami wato mai talibul mutaallim tariqul taallum sai ki sha wannan ilimi dan ka dauki wannan amanar ka rike wannan ilimi ba za ka iya samu sa sai ka hada abubuwa guda shida la tanalu al-ilma illa bi sittati sa'ubika amma jumu'iha bi bayani zakaru wa hirsu wa istibaru wa bulgatu wa irshadi ustadin wa dole zamani abubuwa guda shida ke ba za ka yi samun ilimi ba sai da abubuwa guda shida zaka kan da kai hankali wato kuma lokacin na fresh ya zamu gyara kokolo yaran mu ta zama ta sai ta makaranta ka tabata masa zai ta makaranta a dan dafa masa dan malele da abinci da wanda abinci ne wanda za ka iya idan ka ga ransa ya baci ko ran ta ya baci ya riya din sai ka kwantar mata da hankali to za ta je aji tana da kwakwalwa sana hirs naci ba bashi ba makara wannan shine hirs istibar idan wanda yaje zai nemi ilimi yaje aji yaje ya zauna dole ya zama yana da lura mai aka ce wannan littafi zai duba wannan littafi ne yake akan syllabus dinsa wannan duk a duba da wannan shine istibar sanawa bulga bulga shine abin da zai rayu ya sai pencil ya sai biro ya sai waye wannan shine sani zaka ya zaka ta makaranta baka da bai su ga na ga kowa a gwarewa cikin shi ga na ka shi ma ga na shi kuma ka musali shi kana ka mato shi a gida to wannan yana daga cikin hulga to kun ga abu da guda hudu zaka wannan harsun istibarin hulga to sai malami malami a matsayi na gare yake so idan waɗannan suka haɗu gaba ɗaya aka ba da amana su duk suka zo to sai malami idan ya zo ya aiki sai ya aiki amma idan waɗannan ba su samu ba malami shigowa aji zai kawai ya taɓo loro na ba ku misali a kan wannan yanzu ku duba a garin nan namu na Kano mai albarka malamai suna ta yi a majalisai suna ta yi a hudubobi masu girma yan jarida wallahi ba abin da ku wani lokacin na fassarawa cewa ma aikin da yan jarida suke yi na malamai domin duk abin da aka sai kun watsa shi a social media sai an watsa shi a rediyo wanda suke audio sai an watsa shi a bidiyo a kan mutanen ba ku ba ku na amana
ce dole shine matsayin malami zan gode Allah wallahi Najeriya suna aiki a wajen wannan to malami ya zo matsayi na biyar ne da kawun Harrison Disneyland na Bulga Irshadi Ustaz to nan karshe shine kuma addade ana yi to idan aka yi haka ƙasa za ta samu ilimi idan ta samu ilimi kaga shugabanni na sama sun bada amana shugabanni na gida sun bada amana saboda haka komai zai zo ne wannan wanda malamin da ya faɗi wannan ya kawo wannan abubuwa guda shida malami ne mai koyar da education in Islam Allah zai yi hada ma waɗannan abubuwan na gaba daya idan ka tsora Allah kaga Allah da yake shi halice mu shi ya saukar da Qur'ani Allah sai ce kawai wa taqullah ku ji tsoron Allah wa yu'allimukumullah ku ji tsoron Allah wa yu'allimukumullah kaga aya daya sai ta hade waɗannan abubuwan gaba daya guda shida amma ba wai an ce waɗannan abubuwa guda shida an yi kalle da su ba wannan tsari ne zaka zauna duk wani mutum a gidansa idan zai dauki amana tun sanda ya taso daga sanda ya taso ya shiga firamare zai iya tsara abin sa cewa kafin ta ƙarshe in je sani da Allah to na tsara abubuwan da zan yi kafin wannan lokacin bukata ta tafi kuma idan ka bar komai naka ka tozartar da amana komai ka bar shi ka rasibe saboda haka sai ka ga ka tara shekaru da dama wallahi ba ka yi ba yanzu ba dauki wanda suka dauki amana a kan masu wanda suka fasara amana a kan sallah wallahi ka sallah ya dole ne ka kula ya ake sallah bayan ka karanta ya limai yake takbiratul ihram ya limai yake cewa assalamu alaikum idan karatun fili ne ya liman yake karantawa addu'o'i irin na bayan sallar na ya manzon Allah yake da zarar ka dauki wannan ka dauki amana can kas saboda haka komai zai zo saboda haka ɗan uwa amana ba karamin al'amari ba ne to za ka yi iyakacin ƙoƙarinka amma abin da ka kasa Allah ba so yake a rautar da mu ba domin a ƙarshen ayar waccan aya ta 72 ta cikin suratul ahzab ita amana take bayani aya ta kasanta aya ta 73 idan mutum bai dauki amana din nan ba to azaba ce ita wannan aya ta kasa aya ta 73 ita kuma cewa take Allah madaukakin sarki ce dangane da wannan amana in ba ku dauka ba li yu'azzibullahu almunafiqina walmunafiqati والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما اذا متي يكي امان يكي دوكان امانه تو عذاب الله يا اخس عذاب الله ني اكانتا عذاب الله ني اكانس وانا كما يا كچن ققرن سا باكن ققرن سا ني بي ولاكنتر دا امانه با سي الله ايته بي منا وكان الله gafuran rahima wallahi ba dauke amana tsakanin da da uwa amana tsakanin yaya wannan amana ce babba kar ka ga kai ne sama ka cuci yayanka kar ka ga wannan amana da zaka dauka misali kai ne shugaban gida ka cuci yayanka ai da muka duba wata ayar da ayi mai Allah yake cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa cikin suratul nisa ko wani iko Allah suratul nisa ce kaga ba Allah bai bai wata sura Qur'ani suratul rijal ba amma saboda wannan muhimmancin mata sai aka faɗa sura su mutum aka ce suratul nisa kuma amma kuma a cikin wannan sura sai kuma aka ba wa maza shugabanci wani shugabanci da aka ba su ba wai nan zalunci da sa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa shi wanda aka ba wa maza wannan amana cewa su ne shugabancin gida a da abin da ya karkace su gyara kaza ka gyara kaza ka gyara kaza shi ne dawa ma da ba zalunci domin wanda
basu fahimci addinin musulunci ba za su dauka kaman addinin musulunci ya koya wulakar ta mace ne sab ai mazan su kawai sama ne amma yadda za a hadu a nike gida din maza da mata ne gaba daya maza da mata gaba daya maza Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaban halitta na gaba daya kasancewa sa shugaban halitta na gaba daya idan aka tashi wata ran babu abin da za a ci na maza Allah yake in ya shigo gida ya tambaye su sai da tuna Aisha yau da Allah ga abin da za a kariya su ce ai babu maza Allah sai ce Allahumma inni sa'i ya Allah ya nazar ce da su kaga kaga ai kaga shugabanci ba yana nufin a akai zalunci ba shugabanci tsari ne na cewa wane ne shugaba idan kuka zauna ba ku da shugaba to kun gama rubuce shi ne sa al'umma za ku ga duniya gaba daya saboda wannan tsarin na shugabanci din amana ce babu yadda za ku zauna ba ku da shugaba yanzu duniya ta ɗauki shugabanci na fara kula take amma shekarun baya ya kan shugabanci na soja ne to duk ɗaya ne soja ne yake yi fara kula ne yake yi wannan amana din zai zo ya ba da ita yadda ya kamata duk abin da ɗan ƙasa zai kuka to shugaba zai tashi ya ba da wannan amana din yadda ya kamata to Allah zai baka yaya maza da mata ko kuma ya baka mata su kaɗai ko kuma Allah ya dawo mai hana ka wannan duk tsari ne to wannan tsarin na Allah to idan ya baka akwai irin ɗabi'u da wanda mata suke yi su kawar da wannan akwai ɗabi'u na wanda ta rayuwa wanda maza ne suke sai ka bada wannan hakki akwai ɗabi'u wanda ma Allah bai baka da ba bai baka da ba ko bai baki da ba wala Allah ba bai kuma bai ba ya san ka ba ai na san ka amma kai tsarin ka ne wanda Allah bai gaba ma ya baka ba sai kai ta addu'a Allah ya sa haka shi ya fi min alkhairi cikin matan manzon Allah ko da matan da sayyidina Aisha kasancewar ba ta da ɗa amma wannan ba wai illa ce a tare ba a tare da sai kasance Allah bai baka da ba ko ke kasance Allah bai baki da ba Allah ba ya san ki ba sai ki wa wasu abubuwa ko daga cikin amana kafin mu rufe wannan mata da mu cikin wata rubuta Allah ya umarni a ciyar ciyar wannan za ka iya ciyarwa gwargwadon ikon gwargwadon ikon yawanci idan an ce da al'umma su ciyar suna ganin wai sai mai kudi na kororuwa shi ne zai ci a mai kudi na kororuwa ya ciyar da iyakacin karfinsa mai kudi na kasa-kasa ya ciyar da iyakacin ciyarwarsa idan ba ka da shi abin naka ya ƙanƙanta komai sai da tsagin dabino kake da shi masu Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita kun nara ko da bishin ita ka ji sunan Allah ko da tsagin wato dabino ga wannan duka amana ce tusar ta amana din nan wallahi shi yasa al'umma za ta sha wahala mu dauki ma'aikaci ma'aikaci ma'aikacin gwamnati ko ma'aikaci da yake na private na private ko ma'aikaci da yake aikin kansa duk abin da ya shafi abin da ta aikata ka sai ka bada amana za ta iya ruwa a kowane zai kasance aikin sa aiki ne na awoyi daga awa kaza zuwa kaza to ka cika wannan mudu a kowane da aikin sa shi ba aiki ne na awa ba aiki ne na cewa lokaci kaza lokaci kamar su babaisas kaga su babaisa aiki sa ba na awa bane amma san da zai tafi zai tashi ya tafi je ya wannan aiki kamar aikin yan jarida aikin yan jarida ma ba aiki ne na awa ba masha Allah saboda haka aikin yan jarida aikin yan jarida ba aiki ne na amana na awa ba saboda haka zai tsara san da ya fito san da ake buƙatar wannan aikin sannan zai je to a wannan lokacin ya kokari ya so
idan yazo a wannan lokaci to ya cika wannan amana ya bada ita kamar yanda ya kamata to mu dauki aiki na misali lima lima a masallaci ya sa lokaci cewa za a yi sallah lokaci kaza wallahi daidai ne a wannan lokaci na masallaci ina masallaci amana ce kar ya saba wannan lokaci idan kace ba ga manyan masallatan mu na Makka da Madina yanzu liman ya ce shi san da ya gama zuwa masallaci kai lokacin da suka fix din tare lokacin kawai za ka ji tarihi to abubuwan da muka faɗa gaba daya shine ita amana din nan ta hada komai da komai dan rayuwar al'umma ta yi kyau idan duk abin da babu amana to kishiyar amana ce za ta zo haici idan ku haƙinci ya zo to al'umma ta gama lalacewa duk al'umma da kaga cewa komai nata a baje yake ba ta komai ba ta tsarawa yadda ya kamata saboda haka haƙinci da kasala da algus su ne suka lullube wannan al'umma za mu roƙi Allah maɗaukakin sarki subhanahu wa ta'ala irin waɗannan abubuwa idan muna da shi a Najeriya Allah ya mana maganinsu Allah ya sa mu tashi mu gyara wanda yake da kasala wanda yake da haici wanda yake da algus mu kokari mu gyara waɗannan abubuwa musulmi Allah ya mana nasar Allah ya mana kaddar dogo amma barin abubuwan da muke yi shine haka ke gani waɗanda ba musulmi ma har suke ganin suke zafi suke mana wulakanci da sauransu to Allah mu tashi asiri Allah ya mana ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من هديت وصل اللهم وسلم على نبينا وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na jawabi daga malamai. Sai wani lokacin kuma za ku ji mu da wani sabon malamin. Da fatan za a sha ruwa lafiya. Eagle 24 Gakwara Al-Umma.